Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanku da dawowa HausaSploit. A wannan darasin za mu koya muku yadda za ku yi download da install ɗin Metasploit. Ok, mu tafi cikin bidiyon. Ga na magajin malam falaki, tsakar dare mai ban tsoro, irin ku fada take kauna, ku ne mata aiki ba wasa. Alright, so abu na farko da ya kamata ka fara buɗe terminal naka. Ok, so ana wajen za ka taho sai ka rubuta sudo apt sai ka sa update idan kana cikin kali linux, idan kuma kana cikin tamux za ka rubuta pkg sai ka sa update, shikenan sai ka danna enter. Ok, ko kuma ka saka apt update sai ka danna enter idan kana cikin tamux ba. Ok, but idan kana amfani da kowace irin linux ne, so in dai debian ne za ka sa sudo apt update, haka za ka yi updating nata. Ok, fine. So idan kuma za ka yi install nata za ka ce sudo sai ka sa apt install sai ka sa metasploit framework sai ka danna enter, kama sa -y ya ce ba za ta tambaye ka ba wani yes or no, sai ka danna enter. So direct kawai za ta yi maka downloading ɗinta da kuma install nata dai haka da sauransu. Ok, so ni already na yi install nata. Alright, so idan nan wajen bai maka ba kwata-kwata ba ta yi ba, kana amfani da ubuntu, so za ka iya sa snap yy install ka install ɗinta ta cikin snap, but ga yacce za ka yi install ɗinta manually idan ta cikin terminal ɗin nan bai ba. Ok, so da farko dai za ka taho kai clone ɗin wannan tool ɗin gashi nan Metasploit. So anan za ka saka git clone sai kai paste nashi. Already na koya muku yacce za ku yi wannan install ɗin haka da sauransu. Ok, so process ne za ka yi follow, ko kuma ka shiga chat gpt ka ce ya baka command ɗin da za ka yi install ɗin wannan tool ɗin, za ka yi copy ɗin link ɗin nan sai ka ce ya baka command ɗin da za ka yi install ɗinta a cikin computer ka ko a cikin tamux naka, kun fahimta, ko ka ce kawai ya baka command ɗin da za ka yi install ɗin Metasploit a cikin tamux idan tamux kake amfani da ita. Dare zai baka command kwara ɗaya ka je ka yi downloading ka yi install ɗinta da komai da komai, kun fahimta. So haka ake download da install nata. Ok, so idan wannan bai maku ba za ka iya tahowa kai downloading ɗin open source ɗin gashi nan, kuna gani ga source code ɗin nan available ne, free ne, kowa zai iya downloading ɗin source code ɗin. Akwai kuma na kuɗi, so na kuɗi ɗin ya fi features, ya fi power da dai sauran abubuwa haka, kun fahimta, amma dai duk tools ɗin ne. Ok, da ka taɓa sai wannan commercial tare zai kawo ka nan wajen. So a nan wajen za ka sai dai kai contacting ɗinsu idan na kuɗin kake buƙata, amma na kuɗin dole sai in misali kana aiki a wani kamfani ne haka, kun gane ko. So shine na baka shawara ka je ka saya, amma in dai kawai testing ne kake haka da sauransu za ka iya tahowa kawai kai aiki da wannan. So me bambanci su? Wannan gaskiya na kuɗin ya fi features, ya fi wasu tools da dai sauransu haka. Akwai tools ɗin da akwai su a nan babu su a nan. Na gaya muku menene framework ko, wato framework wani abu ne wanda ya haɗa da tools, software da sauransu, kun gane ko. So a cikin wannan framework ɗin akwai tools ɗin da babu a cikin wannan, kun gane ko. So kamar yacce na gaya muku, je ku kalli bidiyon mu na farko so za ku fahimci komai da komai. Idan ba kalli bidiyon mu na farko ba game da wannan Metasploit ɗin, to ba abin da za ka fahimta a nan. Na yi muku bayani akan framework, na yi muku bayani akan open da kuma source da kuma penetration testing. Ok, so Allah taimaka.